mani najasa ne ko ba najasa ba. In ya taba jikinka dole ne sai ka wanke kafin wato ainihin ka ci gaba da sallah ko kafin kai sallah. Wasu malamai suka ce dole ne sai ka wanke saboda manzala suma yana wankewa idan ya taba jikinsa. Wasu malamai kuwa suka ce a'a, mani shi ba dole bane, in ka wanke dai haka aka fi so, amma mani ba najasa bane. Suka ce saboda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito manzala suma yana kankare mani a jikin tufafinsa kuma ya je yi sallah a haka ba tare da ya sake wato ainihin alwala ba tare da ainihin ya sake ya je sallah haka ba tare da ya wanke ba. Kuma kankarewa baya iya fidda busheshen wato ainihin mani ko najasa. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa manzo sama yana sallah da mani a tufafinsa, shi yake nuna cewa mani ba najasa bane. Sai yasa Imam Shafi ya tafi cewa mani ba najasa bane, kamar da yake cewa wa tahirun lishafi'i almaniyu li'annahu salla bihi an-nabiyyu. Wato Imam Shafi'i mani mai tsarki ne a wajensa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da shi. Kuma ya zo a hadisi ko marfu'i ko mawqufi, an tambayi manzon Allah sallallahu ko an tambayi Abdullah bin Abbas dangane da abin da ya shafi mani, sai ce inna ma huwa bi manzilatil mukhadi, ai da yake da wato majina. Yanzu majina ta taba jikinka kai sallah ta yi, amma baraka so wani ya gani ba, to haka mani shi ma baraka so wani ya gani ba, sai ka ainihin wato gusar da ita, amma ka gusar da shi, amma ba wai cewa in kai sallah da shi wato baka da sallah bane. Wannan shine zancen da yafi inganci. Kuma mani da shi ne aka halicci dan adam. Allah ta'ala kuma ya ce walaqad karramna bani adam, mun karrama dan adam, saboda haka dan adam da mani aka halice shi. Ba za ka ce asalin dan adam najasa bane, har annabawa da mani aka halice su, ba ka ce asalin annabawa najasa bane. So zance mafi inganci mani in kai sallah da shi ko da gangan ne sallanka tayi. Sannan